Labaran cin gindi, Aisha da Malam, Episode 1, Farkon soyayya. Aisha budurwa ce mai hankali, ilimi, kamala. Ita malamar lissafi ce a wata makaranta a Zaria. Tana zaune a gidan iyayenta, amma kullum tana fita aiki cikin nutsuwa da kwalliya mai sauƙi. Wannan ya ja hankalin makwabcinsu, Malam Yusuf, malamin addini a makarantar Islamiyya. Yau bayan sallar la'asar, Aisha ta zauna a tsakar gida tana karanta wani littafi. Malam Yusuf ya leƙo ta daga ƙofa yana kallonta da murmushi. Assalamu alaikum, Aisha, kin fi kowace rana kyau yau. Ta kalle shi da murmushi mai sa zuciya nutsuwa. Wa alaikumussalam Malam, na gode, ina wuni? Malam Yusuf ya ce, lafiya lau, amma gaskiya wannan murmushi naki yana da wani irin tasiri. Aisha ta ɗan yi dariya ta kuma sunkuyar da kai. Wannan rana ta zama ta farko wani sabon abu a rayuwarsu. Suna yawan haɗuwa bayan sallah suna hira da juna a harabar gida. Aisha tana jin daɗin kamun kai da ilimin Malam. Malam kuma yana jin kamar zuciyarsa ta samu abokiyar tafiya. Wata rana bayan sun gama hira, Malam Yusuf ya ce, Aisha, ko zan iya tambayar ki wata magana mai muhimmanci? Eh, Malam, ina jin ka. Na daɗe ina kallon ki da son ki. Idan zan iya samun damar kasancewa da ke, zan ji kamar na mallaki duniya. Aisha ta kalle shi da mamaki, amma zuciyarta na bugawa da sauri. A nan dai kashi na ɗaya ya tsaya. Za mu kawo muku ci gaban wannan labarin nan da ba da jimawa ba. Amma ga duk wanda yake da buƙatar ci gaban wannan labarin a rubuce, zai iya ziyartar shafinmu na yanar gizo mai suna gidanharka.com.ng.